Ko kun san cewa ana bibiyar chat ɗinku na WhatsApp? Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha to ka daure ka danna mun alamar subscribe, idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Akwai mutane da dama waɗanda suke amfani da WhatsApp amma ba su san cewa za a iya bibiyar su ba ko kuma za a iya kallon chat ɗinsu ta yin amfani da wani website ɗin da yake da alaƙa da samun kuɗi. Za ku ga sababbin website sun fito waɗanda ba application ba ne, ana ɗora su a saman website ne. To wannan application ɗin masu amfani da WhatsApp suna ba application ɗin damar duk wani chat da suke za su gani, za su yi status, za su yi komi su wancan website ɗin kenan. Sannan abokinka ma zai iya amfani da wayanka wajen ya rinƙa ganin chat ɗin da kake, zai iya amfani da wayar shi ya rinƙa ganin chat ɗin da kake yi ta cikin wayar shi kenan. Hanyar da suke bi ko in ce hanyar da suke bi shine suna amfani da QR code na mutum ne. To in dai ka san ka taɓa tura ma wani QR code na WhatsApp ɗinka to ka je ka canza, ka goge wannan WhatsApp ɗin ko kuma ka yi uninstalling ɗin shi ka sake installing ɗin shi. Saboda za a rinƙa ganin chat ɗin da kake, ko kuma idan kana mu'amala ta kuɗi da wani su gani su tura account number su ce a sa musu kuɗi. Wannan kenan. To idan kuka duba daga sama akwai 'yan ɗige-ɗige guda uku za ku taɓa, idan kun taɓa ga inda aka rubuta settings, idan ka shiga settings kamar yadda kuke gani ga QR code nan gurin wanda za a iya cewa ka shiga gurin ka tura. Kun ga nan shine QR code ɗin da ake turawa. Za ku ga mafi yawanci wani ko light share ko share light menene za ku ga mutane na yawan amfani da wannan wajen su rinƙa samun 3,000, 1,000, 2,000. To wannan 2,000 da za ka samu to su za su iya amfani da wannan 2,000 domin su rinƙa samun bayananka ko kuma su rinƙa tallata abubuwansu ta cikin WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. Mafi yawanci masu amfani da shi wannan application ɗin ko kuma website ɗin za ku ga da kun ɗora status, mafi yawanci ma idan baka yin shi to ka lura da kyau za ka ga cikin mutanen friend naka waɗanda suke yin WhatsApp, kana yin status za ka ga su sun gani, ko second ɗaya ba a ƙarawa za ka ga sun gani saboda wannan abun nan da suka yi, wannan joining ɗin da suka yi da WhatsApp ɗinsu. To sai ku rinƙa kula sosai. Wannan shine QR code ɗin, duk wanda ya ce ka tura mai kada ka tura mai, kada ka tura mai. Wannan kenan. Ana yin connecting da shi ne, duk chat ɗin da za ka yi su can za su gani, ko bidiyo za ka tura za su gani kuma za su iya maidawa da reply ba tare da ka sani ba. To wannan na kawo muku domin 'yan uwanmu Hausawa su farga tun da wuri. Kada kana yin abu ana can ana ma zagon ƙasa ba ka sani ba. Mafi yawanci dama su can kudu da sauransu duk sun waye da waɗannan abubuwan, mu ne dama ba mu waye sosai ba dangane da hidimar ita wannan abun. Tunda wannan abun za a iya ce mai hacking ne, kamar hacking ne. To kun ga dole mu rinƙa kula sosai mu farka. Zan ajiye muku Facebook link account ina a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar tambaya akan bidiyon da nake ɗorawa sai ya je ya yi joining ko kuma yi searching ɗin wannan sunan zai ganni a Facebook sai ya yi mun magana. In yi mun magana zan amsa mai ta can, amma a nan ba wai lalle ba ne mutum ya samu amsar shi ta WhatsApp, ta YouTube kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.